Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, barkanmu da wannan lokaci. Fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Long time. Kwana biyu kun ga bana bidiyo. So, mun shiga trading ne kwata-kwata gaba ɗaya sai a hankali. Babu time. So, shi yasa. So, a wannan bidiyon insha Allah zan mana bayani akan yadda mutum zai samu kuɗi da crypto trading. So, crypto trading kamar yadda kuka sani a wannan lokacin da muke ciki, idan ka tsaya kan masarar ɗin shi ko kuma ka tsaya ka samu irin kamar guraren da ake bada signal for free, so za ka iya making kuɗaɗe masu yawa idan kai apply na risk management naka. So ya ake, ku biyo ni cikin bidiyon. Yadda ake yi shine misali yanzu nan ga telegram channel nawa, so kun ganta ST Crypto Circle, kun gani. So wannan tana irin koyar da mu, so zan dinga koyar da mu bidiyo akai-akai akan yadda mutum zai yi trading din na crypto da kuma yadda mutum zai shiga signal idan mutum yana buƙatar irin ya dinga hawa kan signal. So muna saka free signal a cikin community ɗinmu. So kamar yadda kuka gani, gashi nan mun fara sakawa free signal. So wannan shine za ku gani. Kun ga idan kuka ga wannan na saka shi ne ɗazu ko kuma in ce jiya da dare. Na sako shi gashi nan. Bulla USDT. So kun gani around na saka shi jiya around 11 PM na daren jiya. So idan kuka duba yau, kun gani ya yi trigger ya fara tafiya. Na saka PNL ɗin. So sannan kuma muka zo nan gurin za mu ga cewar gashi ya je ya hitin TP namu. So kun gani da ya je ya ɗauko, yana zuwa nan ya ɗauko sai down, sai ƙasa ya zo ya hitin na TP ɗinmu. Sannan mun fita da profit na, so mun fita da profit na kaman 2x ko in ce 2.6x. So bari ku gani. So in kuka duba za ku gani na fita da profit na 2.6x da leverage, only 10x leverage ya bani 2x. So assume that you use kaman at least 40x ko kuma 20x ko 30x ko even 100x ma. So insha Allah za ka fita da profit masu yawan gaske, kuma za ka samu kuɗaɗe har ta kai ga ka shiga irin gurare wanda ya kamata ka samu irin good signals, sannan kuma ka koyi abubuwa da dama. Sannan a cikin Crypto Boost Academy mu kenan, na Crypto Boost Academy, idan baka ciki ka je kai searching na Crypto Boost Academy. So za ka gani kamar haka. So za ga a nan na fara share na signal ɗin jiya before ni share ɗin shi zuwa ga community ɗina. So kun gani, za ku gani jiya na fara share ɗin shi around 11 daidai da share ɗinsa. So gashi nan haka yake, kuma za ku ga mun yi hitin TP. Sannan za ku ga wani shi ma daga baya ɗauki trade ɗin gashi nan ya samu SX. So wannan babban dama ce a gare mu gaba ɗaya wanda ya kamata a ce mun shiga. Sannan duk wanda bai iya ba ko kuma a'a bai san irin harkar ba, sannan yana so ya koya kuma yana so dinga samun signal akai-akai, akwai dama mai kyau. Crypto Boost da kansa, ma'ana oganmu Salam ya fito da wani sabon tsari gashi. Mutum zai shiga ya biya 50,000, 50k ne only. So za ka koyi abubuwa da dama. Za ka samu 1 month online trading class, sannan kuma za ka samu full course access. Misali idan ka gama za ka samu course, sannan kuma a wannan wata ɗayan da za ka samu free VIP signal group. A haka za ka yi making kuɗaɗe sosai insha Allah. So wannan dai shine abin da yake a takaice. Allah ubangiji ya bamu sa'a. So dole yake tambaya ya bi ni ta private. So insha Allah zan amsa masa. Wannan shine, Allah ya bamu sa'a.